على القوم الكافرين سبحانه وتعالى baya gafartawa a duniya kaf sai shirka amma dai tunda kaga duk a jangul na samu ku a research kuka ji tsoron Allah kuka zo muna karatu alqur'ani da ku anan gurin na sha madara na sha madara fara da kai me ruwan malamai me zaka yi tuna wanda kai wa Allah wanda kake neman afuwarsa sai ka bude baki dan bana jin muna karatu sosai to ba zan iya tuna dai wani abu ɗaya da nayi na a makaranta lokacin shiru yana magana na akwai wata yarinya dai irin classmate ta ce sosai haka dai na to na samu dai wata ɗaya dama yarinyar nan dai yanzu na mata ciki dan ma yana gidan marayu ba ma a san nawa bane ba inna lillahi abin da zan iya tuna inna lillahi afallahu amman salaf Allah ya gafarta mu amin Allah ya shirye ka kai kuma fa lokacin da wani sabon gari to ainihin kuma ma sabon gari a hannuna take gidan iyaye dinnan duk ni ne manaja aka dai abubuwa na samu dama ni ma dai abun ba daɗin fada Allah ya tsare ma'ana an yi rawan gala da rawan banjo wallahi ɗakin gidan karuwa duk a hannun kai komai shirya ta Allah ce kai fa wallahi ina gaya ma malam ko lokacin da ina da wata yanyana ta ina santa sosai ko wani dawa ya je sai shigo rayuwa ta jaraba da ita ko na mai dauka daya ka kashe shi Allahira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ina je Lagos shekara ta 8 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni ba rike ne gaskiya ban kisa ba to Allah ya tsare Allah ya gafarta Allah ya gafarta bayi ne ai ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين